nake gaya maka Eh. yaro ne aka bari aka ɗau buhun shinkafa saboda tsananin halin da ake ciki. Talauci ne. Wallahi talauci ne. Ai ana cikin wani hali. Ai ana cikin musiba. Menene? Me kuka biyo ni kuma nan me zan muku? Kudin ce fa ne zaka bayani. Mama ta haihu. Wata ga? Ku je ina zuwa. Masifa ta same ni. A'a, abin alkhairi kuma ka ce masifa. Haba alaji. Haba goga. Haba alaji ba ni da ko sisi. A ce matanka ta yi wa ai ka shiga garari. Ai ka shiga masifa. Ka shiga bala'i. Kenan sai nayi maula. Sai nayi barance. Menene kuma? Me zan muku? Banda jini na da yawo 200. Menene? Dan ya mutu. Kawai kaga harkar likafani ce yanzu da masu haka. Su ma sai an biya. Kai yanzu farin ciki da mutuwar Farin ciki nake wannan yaron da wannan kalmar kai kana da hankali kuwa malam Fa kyale ni ba. Talauci fa ba abinda baya jawo ba. talauci kuma sai jawo ka hauka gani Yaran nan ba biredi bakwai yake ci Allah ya kullum. sa ko yana cin biredi bakwai Kullum kamar ba sata. Allah ne yake baka ba Kwano uku ake da ba a wanda gidana. yake baka Allah ne yake bani amma sai nayi maula. to ina ga wanda bai haihun ba kuma shi yaya Ina ma ni ne. Ina ma ni ne. Kai da ka ka fita A ba na san bai haihuwa. kamata ka da A ba na san haihuwa da talauci. Ina zan su haihuwa da talauci. da Allah ka daina faɗa gaskiya wannan gaskiya ka gyara ai halinka haihuwa ku ka arziki gyara halinka Ewa yanzu ku haɗa min na likafani da gyara kuɗin masu halinka. haka.